Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa ‘yan Arewa Pioneers, barkanmu da dare, da fatan muna lafiya. Wato akwai wani saƙo ne mai muhimmanci daga Pi Network. Wato jiya sun yi updating wani abu wanda yake da matuƙar amfani mu kiyaye shi. Wato sun gano cewa akwai waɗanda sun yi missing passphrase ɗinsu wanda za su buɗe wallet address da shi. Akwai waɗanda kuma har yanzu ba su buɗe ma wallet address ɗin ba akan Pi browser. So suna so kafin ma kai KYC, saboda idan aka tafi a haka ka zo kai KYC wataƙila za ka tura transferable balance ɗinka shikenan ka yi asara. Shi ne Pi Network suka gyara wannan matsalar. Suna so yanzu kafin ma kai KYC sai ka yi confirming wannan wallet address ɗinka yana nan daidai, wannan passphrase ɗin. So ga yadda suka yi updating abu, kana zuwa kawai ka taɓa wannan application ɗin da kake mining da shi. Gashi dai yana buɗewa. Ok, yana buɗewa, gashi dai ya buɗe, sai ka zo ka taɓa wajen menu. In ya buɗe sai ka taɓa wajen minded. Sai ka zo ka taɓa wajen minded checklist ɗin nan, gashi nan. So sai ka yi scrolling sama, sai ka zo wajen step 3 ɗin nan. To gurin ne suka yi updating ɗinsa. Sai ka je ka kwafo wannan passphrase da ka buɗe wallet address ɗinka da shi. Sai ka zo ka taɓa wajen confirm your Pi wallet. To ka gani waɗannan passphrase ɗin, waɗannan misali da suka sa. To yanzu haka ni na riga na yi kwafi, saura na zo na yi pasting ne. So bari yin pasting ba, saboda kar ku gane min sirri na. So haka kai pasting ɗinsa sai ka zo ka yi confirm a nan. Shikenan ka gama, za ka ga ya je ya hau kan wancan Pi application ɗinka. So wannan ne abin da ya kamata kowa ya yi don Allah. In ba ka yi wannan abu ba za ka taɓa samun damar da za ka yi KYC ba. Don haka a kiyaye. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu ya ba mu nasara. Sannan a yi ƙoƙari a yaɗa wannan bidiyo ɗin. Duk wanda aka san yana mining, don Allah a isar da shi zuwa gare shi, saboda ya fahimci halin da ake ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.